haƙƙi na malam. A ina? Ana gidan namu. Ina ganin makabarta ka ce min gidanka? Malam nan gidana. Ni da makabarta sai dai a kawo ni amma ba zan shiga makabarta in shiga. Ai kai ba mutum bane tunda nan gidanka ne. Ya gurguwa za ku ci ubanku. A haka za ku duka kawo ni gida. To haƙi na malam. zo mu ce ka gida ba maza da ba na ko da gawa ba da zuwa hakin ka ne na fatarwar ba dai ku hana ni canji na ba she ku ci uwan ku she na ashi kudi na naira 1,900 dan uwa ku gudu malam ban kudi na to ban kudi na kana ta wani waya ne ban fa gane ba na ce ka ban kuɗi na. A sawa ta bakwai ne? Ina ga kila sai mun zai baka samu ba. Oke. Malam na ce ka ban kuɗi na. Ka fa ban kuɗi na fa. Ban kuɗi na. A bil adama ne. Ba ni kuɗi na. Ban kuɗi na. To shi ne kike ta waya? Ka ban kuɗi na ce malam. Ban kuɗi na. Ai da hannu ke waya. To ban kuɗi na. Ban haƙƙi na. Zo mu je ka aso. Ai ba ma duk inda muka ki tunani mu je. Zo mu je. Mu je bismillah mu je ina ne ba za mu je ba mu je koma ina ne mu je ban kuɗi na kai na ce ko ba makabarta ba ko lahira ka ce sai na karɓi kuɗi na kai ko ina ka shiga Iliya mai faci da naira 80 a wajen ka naira 100 na kenan gashi nan ba shi ka ban canji kai mutum kuma ka zo neman alfarma shi kenan sai ka baka gudu ka ci a baka kuɗi an baka kuɗi ka gudu wannan ai zai ne hankali wai me sa mutane mahaukata ne mun muna da hankali amma mutane sun zama mahaukata kai dari na kenan ba kuma ka ce a taimaka ma kuma an ce ba ungo ka karba ka kawo canji kuma ka gudu kai mutane wallahi mutane har yanzu ba su daina hauka ba